shugaban nagari baya surutu da yawan fadar zangi zangi sai dai kawai a gaishe ya aiwatar da abubuwa a zahiri. Shugabanci aiki ne na cika muradin al'umma da kawo musu ci gaba a rayuwarsu. Shugabanci ba wai take ne kawai ba, abu ne na hangen nesa gurin gina al'umma da kishinsa. Mustapha Bala, Dawakin Kudu, mai gidan ruwa, wakili na gari, hasken Dawakin Kudu da Warawa, shine babban misali abun koyi ga sauran wakili bisa kawo ayyukan alheri ga al'ummarsa. Al'ummar Dawakin Kudu da Warawa, samarwa da matasa aiki, gina makarantu domin ci gaban gini, tallafawa mata masu da kayan haihuwa kyauta, baiwa mata jari sama da su 5,000, gina asibitoci da samar musu da gadajen kwanciya, da gina tituna a cikin Dawakin Kudu da Warawa da sauran mazamu, da gina jami'ar Open University, da gina tsangayar babban jarabawa ta Neco, da raba taransifomomi da kekunan ɗinki da na hawa da babura da motoci. Mustapha Bala mutum ne mai aiki tukuru mara son kai. Shugabanci aiki ne ba wai kawai matsayi ne ba, aiki ne domin gina rayuwar al'umma a lokacin da kana nan, kuma aikin ya ci gaba da gudana har a lokacin da ba ka. Jama'ar Dawakin Kudu da Warawa sun dade su suna buƙatar wakili mai son al'ummarsa da son ƙirƙirar ayyukan alheri, yake tallafawa jama'arsa, yake da lissafi a al'amuransa da gidan ruwa. Duka ya haɗa waɗannan kyawawan halaye har da ma wasu ragowar na alheri. Honorable Mustapha Bala Dawakin, ka ci gaba da hidin kama al'ummar Dawakin Kudu da Warawa. Allah ya saka maka da mafificin alheri duniya da lahira. Wannan saƙo ne daga Honorable Abdulkadir Mu'azz Fele Tamburawa. Muna jinjina maka.